Ye kuwa jama'an Najeriya. Na'am. Yau za mu ƙure ƙaryar 'yan izala. Na'am. Akwai maganar da sardaunan maula ya yi maji daɗin uban daba. Ba Gombe yake ba? Haka yake. To ga wata maganar da ya za mu ƙure ƙaryar su daga yau kowa zai gane ƙarya suke. Gaskiya ne. Ga magana. 'Yan siyasa duka su rude, duka su rikici. Kun san me ya ruda su bai rikita su? Najeriya ta canja. Yanzu ahlus sunna ku ne kuka cika kasar. Kuma idan zaɓe ya zo ba ku sauraron kowa sai malaman sunna. Wannan ya dami 'yan siyasa. Sun yi surutun banza don me maluma ke sa baki akan siyasa, me hada malamai da siyasa. Alhamdulillah ba ya yi wannan magana yanzu ba ya ce su ahlus sunnan nan su suka cika ƙasai kuma ya zama dukkan mutanen ƙasar Najeriya yanzu wai in za a yi zaɓe ahlus sunna suke saurare su ji ba su jin magana kowa sai su to yanzu a garin ka kai din jihar ka ga mai ƙarya sunna dan uwanka ya fito takara tunda wannan magana haka ne ka aje matakin Najeriya ka yi ma mutanen ku a zaɓe shi ya zama gwamna mu gani ba kun ce ku kuka cika ƙasar nan ba sannan kuma magana ku kadai ake ji to yanzu a garin ka da jihar ka ga mai ƙarya suna dan uwanku kuma kuna ji da shi duk cikin masu ƙarya sunan baku da mai capacity shi to yanzu ga ya fito to ku yi masu magana mana ku tsaye da shi ya zama gwamnan ƙarya suna mu gani in dai abin da ka faɗi gaskiya ne ba ƙarya kuke ba kasan sun cika abu ne da farfaganda idan da za a samu mutane 100 a gari a samu masu ƙarya suna 5 to iya 5 din nan sun isa fitina billahi la ilaha illa duk sai sun yi fada da kowa sai sun kafirta kowa sai sun tada hargitsi kowa sai ya san akwai su sai sun tajan kowa fitina hirar da aka yi a dandali to ita za su je su yi wa'azi kanta a masallacin su saboda fitina kawai duk wani abu da ka sani za su taron sunan da kuke za su ce kafirci ne duk wani abu da kun ga kun yi shi da yamma to da isha'i shi za su yi magana a masallaci su dole sai sun ishe ku to yanzu shine muke so mu kare ku tunda yanzu ga bayani kayi ka ce idan zaɓe ya zo duka ahlus sunna yanzu su ne a ƙasar nan wai sun cika ƙasa kuma ba su sauraren kowa sai magana ku to yanzu ga mai ƙarya sunna dan uwanku a jihar ku don Allah ku yi magana a tsaye da shi mu gani so suke su mai da Gombe jihar ƙarya sunna ka san dai ana rantsar da wannan to shi sardauna mola can zai tare ma da iyalin shi gwamnati house lalle ka shi kuma aunaka ƴaƴan nan 37 da aka ce can za su tare kuma ba dan jiha bane ina ba ta an gane kaga maimakon mola sai dai ana bada gidan na kasa kawai a aje shi kan tebur a raba yadda kaza ana kasa nama gidan kauye dole ne haka za a kasa kawai ce to kai mai kare suna ga wannan kuma ku kai ma wanda ba in shi ma bai koma can da iyalin shi ba billahi la ilaha illallah to yanzu kwalelen kare da an ta kura muna tabbatar maku abinda siyasa take bukata mutum mai adalci wanda shi na kowa ne ya kyautata ma 'yan izala ya kyautata ma 'yan dariƙa ya kyautata ma 'yan shi'a ya kyautata ma kirista duk wani ɗan ƙasa a fita haƙƙin shi a kyautata mashi shi ake bukata a siyasa saboda haka duk wata jiha da kuka sake kuka hiddo mai ƙarya suna wallahi mun kwarfe shi gaskiya ne ina tabbatar maku duk inda mai ƙarya suna fito ku gaya mana kawai ku ce jiha kaza akwai mai ƙarya suna yana ya fito za in Allah da zamu ci gaba da bayani mu wayar da kan jama'a kwarfe shi su uku ne wannan kalmar dandana zaka ji ana cewa an kwarfe malam za ku yi ta ganin ta a social media in dai za su rika hidda malaman ƙarya suna to za ku yi ta ganin rubuta an kwarfe malam billahi la ilaha illallah ina tabbatar maka in dai magana ku shigo mana da ta'addanci ne na iya shegewa na ku aran shi gaskiya ne kun jara ba zan fara mun gani duk wata fitina da ka sani da tsakkan da kuka ga ana yi yanzu ina tabbatar maka tun da aka kaddamar da wannan shari'ar ta ƙarya sunna duk fitintunun da suka shigo Najeriya duk gawar da ka gani salar wannan ne in dai ba ciwon ciki ne ya kashe mutum ba abin bai ma Najeriya da diyo in dai ba ciwon ciki ya kashe mutum ba to sanadiyar wannan shari'ar ƙarye da aka kirkiro duk inda ka ga ana yawo da bindigo da sauransu asali daga nan ne aka fara tada ban fa mu a Najeriya ba a taba tada ban ba sai salar su to ya za mu yadda kuma da wannan abun wallahi ba za mu yadda da shi gaskiya ne duk inda kuka bullo mun kada ku san da wannan za mu ci gaba da kwarfewa ina fata an gane Allah ran ba sun mangaru a basu sulun wasa alhamdulillah ta mu tafi na'am